Barkanku da dawowa KUDI Technology TV. To a wannan tutorial ɗin zan nuna muku wani sabon application ne da ake samun kuɗi ta cikin shi, wato platform ne dai kawai. To a wannan tutorial ɗin zan koya muku yadda za ku samu 700 ma shi a cikin shi fa. Minimum withdraw 1000, welcome bonus 500, in kai kuma inviting 3000 ne kawai. To yanzu dai mu shiga cikin wannan application ɗin. Zan ajiye muku link ɗin wannan application ɗin, ku je ku register. To already bari ku gani. Yawa in kuka zo nan kuma ku sa number wayan ku farko paste, ga wasu code na wanda suka guda uku, ku copy su ma ku sa, ku sa password, ku sa password mai sauƙi dai. Password mai sauƙi guda 8 haka. Duk kuma dai guda 4 ne ma dai yayi. Amma dai kyau a ce daga guda 6 za su fara yi captchas ɗin. To ni already na register, amma kuma kuna yi zai kawo ku nan. Sai ku login, ni na login. To already kun gani da yake na buɗe shi, sun zo min wani 850. Minimum withdraw kuma 1000. Idan za ka withdraw, za ka zo ka taɓa gurin, kun gani withdraw. To kun gani dai ya ce minimum withdraw 1000. Dole ya processing time daga 7 zuwa 24 hours. To minimum withdraw kun gani ya ce muku ban sorry you don't have check balance na bai kai dai kawai ba. To kun gani ban iya karanta rubutun ba, amma dai kun gani za ku samu kuɗi da shi sosai. To shi ne wannan ƙarshen wannan. Shi wannan platform ɗin kuwa sabo ne, karkako da nan wani tsoho ne aka wani wannan new launching ne. 2 ga wata kenan aka yi shi. Bai kin ga muna 3 ga wata kenan yau. Jiya da daddare suka sake shi. To kowa ya samu ya register. A na gaba za mu kawo muku shi ma irin wannan ne. Shi ma welcome bonus 700, amma da bambancin su shi ma wannan da wancan ne babban. To mun gode da ku kalli wannan bidiyo, ku daure ku mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode, bye.